a mazan kibau. Hai, kaga wannan yanayin yanzu wanda suke shigowa makan eriyan nan a dan musu iya ne kaga duk babu kawai kowa yayi nashi guri ya lakure. Kai billahi allazi la ilaha illa hu duk wanda ya shigo eriyan nan yau ta haushi billahi allazi. Allah ya kawo wani babuwa. Allah ya kawo zago wajen nan. Ai ba zamu ba ko kurege ne shigo nan gurin billahi allazi ba zai fita da yani ba kai mun kai kawai dai ta wuce billahi allazi amma duk wanda ya shigo eriyan nan billahi allazi yau sai mun yi wa mutum aiki. wallahi ba wani ne ya ka kai rubutu sha ya ga rubutu ya ka ai rage kowa da na 20 gun nawa wannan kowa da na 20 fara daga nan wannan yayi tsada 20 malam masara kuma yanzu rayuwa ake je wani ajiyar su ba ai masa ai kakka damu yanzu tirela na kyama daga sandamu da ta taho billahi na zuwa rahamanu Allah ka shi mu surutu da Allah uwar kai ga mutane shi ba sana in kake yin shola amma shi yake ji ma cajin kai kudin kai don uwarka ne za ka tambaya kuɗi wari daga nan ku ce aka ce ma wari daga nan ko maka zuwa kuwa ina gawa Allah ya isa kuɗi na. sai ne ga jawa Allah ya sa jazu ba ko mun Buzre, ya za ka rage wa. Yaran nan baban ya gidansu. Wai kai ce wallahi isa. Ina da uwar nan. Abun na bar. Ina da kawa. kai me kake cewa ne ni za ka yi wa Allah Ni ba Allah ya sanar muku go diya ne mu. ta shi ware mana Mata Ndura daga nan ina zan je gidan wada hoto